gwamna dan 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 gwamna kun ganni dan gwamna. Menene biliyan 10? Dadi ko a jinka zaka iya cire biliyan 10 ka basu dan Allah. Tambaya ce da ni. Wane ne shi? DG kenan. Me ma'anan DG? Wato dan gwamna. To dan gwamnan garin nan ne. No wonder. Dan gwamna ikirarin da yake kansa kadai shi kadai ba shi damar ya lalakati, haka zalika masu bibiyarsa domin su gano irin katin da yake bugawa nan anan ake buga darar dan gwamna. Ɗaya daga cikin nasarorin da aminiyata ta samu shine babban bakonmu dan gwamnan garin nan ne, dan Allah a tafa masa. Babban mawaƙinmu na Najeriya da Afirka baki daya. A duk duniya mun babu wanda take so sama da ni. Duk wani abu da ya shafi ni na farin ciki tana farin ciki da shi sosai. Kwatsam ana cikin haka sai aka samu wani akasi. Akasi kuma? Wani irin akasi aka samu? Ranka ya dade. Gaban ma'aikatan nan fa shine ya sake bugowa, lalle kai ake. What the hell do you think you are doing? Ba za ka kashe wayan ba in ya gama uzurin da yake je abin da zai yi. Tun a cikin helin ne aka ce a kirawo shi ya zo ya je. Dan gwamna. Nisa mu je zuwa na Gombe. Sama. Aha. Kowace kofa ana rufe ta ne ta hanya guda biyu, amma ba a sa mata karfi ko lalaci wajen buɗe ta. To ni waye zai tantance min yadda na rufe tawa kofar? Amsar nan ke zaki ba ma kanki, duk da amsar ba ta ba da dan gwamna. Yaki banza yaki wofi ba ta tari. Kamfanin Image Palace Studio Limited suka dauki na kawo muku wannan katashirin mai suna dan gwamna. Amma dai Dakata. Idan ka gama ka same ni a coffee center. Daukar nauyin shirin KB International, labari da kuma tsarawa Mujahid S Koguna tare da Shafi'u Dauda Kiwa, mataimakin mai bada umarni KB International wanda ya bada umarni Abba Dorayi. An nemo iyayen naka? wallahi su ake ta cigiya wallahi. An ƙi sallama, anan din za a yi sallama? Coci kuka shigo da ba za ku yi sallama ba? Dama nan ne gidansu, shi ya ce min iyayensa suna London hutu ya zo yi. Ƙarya yake dan tattabarin shehu ne. Ya za ku shigo mana gida ko sallama babu ku zo ku ce za ku ci mutuncin mu. Wallahi ba mamaki bindiga zai dauko. Bindiga. I'm sorry baby, da Allah ki hakuri. Kin san baba baya kasan ne wallahi. Wai mom, wallahi mom ba ta kasan ne wallahi. Tana Paris ta je ganin likita. Allah yana lungun ku tare. Haba ina. Me burin ka kaina? Yana da yawa. Na farko ina so in canza miki mota. Ki dan hau mota ko ta 'yar miliyan 10 sai ba yawa ki hakuri ita. Sannan kuma gidan da kike ciki ina so in canza miki. Dan gwamna. Wala. Dauda, riƙayya ga riƙayya. Wala bai na mai shafawa, langwana ka musiya da akwai. Me haɗin ɗan gwamna da sana'ar jari bola? Siyasa. Wace irin siyasa ce wannan ba abin da na fahimta. Sai ku subscribe ku danna mana karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasibi TV, a nan ne kadai wannan shirin zai fara zuwar muku ranar Alhamis 23 ga watan Fabrairu shekarar 2023 da muke ciki, duk ranar Alhamis misalin karfe 8 na dare.